Yeah, Issoufou one. That the Salif Yaronzamani. Ya Allah hada kan mu so juna wasu ne ke so su raba mu saboda sauran su su sun fi so su ga mu cikin wuya ni mu kai musu ne ba sa so mu dan uwa mu gare gaskiya wanda ya so na ka zai soka wanda ya ki na ka zai kika naka naka ne jininka jininka ne wanda ya soka ke kiranka dan uwa makinka shike zaginka so na ka rike karkare na wallahi ni na so so su sun kake ni insha Allah rabbi mana na wannan so nasu nasu ne namu namu ne ya wanda ya soka ka so shi ka bashi menene laifin wanda ya soka ka kishi Allah ke bada shi ke hanawa la ilaha illallah muhammadur rasulullah ni na gode Allah shi ya bani baiwa bare na wadin abuta sai in kana cikin wuya abokin ka ya taimaka ma abuta in babu taimako ni na ce ba abuta bane ba ka gani aboki dan uwa mu so juna mu taimaka ma juna so sai da taimakon juna wanda ya so ka so shi wanda ya ki ka bar shi ba a so dole ba mu taimaka ma juna mu daina zagin juna oh in ji dan zabarma an dunya gorai suru na gaba suru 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 na gaba in ba karshi kai ba kowa ba a duniya kowa yana godunka saboda baka da shi sun manta ce Allah ke badawa ba ni kuka ba dan kunki ni ba na godunku dan kunki ni yau da gobe sai Allah shi zai bani shi zai hana ni dare guda Allah kan yi bature a kwana a tashi zan fasa taro idanunku za su gane mu ko